afka musu. Kina da kwakwalwa kuwa? Me kika dauki kanki haka iye? Da ce ban zo da wuri ba fa ko kuma ban samu labari ba. Kadan ya rage zuciyata ta buga yayin da na ganki a hannunsu. Ko ba komai baki tunani akan ko da mahaifiyarki ba? Ji kike ke wata ce? Me yasa kike damuwa haka akan wasu? Ba ka ganin su tamkar ni ko kuma kanwarka? Ba ruwan Gayatri cikin wannan. Kana ji? Ni da Gayatri muna da kai, saboda haka muna da kariya. To amma su wa suke da? Kenan su shi kenan sai da sadaukar da su? Sayar da su fa ake yi. 10,000 ko 15 ko 20. Kamar wasu dabbobi. Haka fa suke sayar da su. Tripura, mataimakin kwamishinan 'yan sanda yana kiranki. Masaniya muka samu daga wani tushen sirri, kuma mun ɗauki komi da ɓoyayyiyar na'urar ɗaukan hoto.